wallahi tun da nake a rayuwata nayi ta da irin wannan samarin, nayi Allah wadai da irin wannan samarin masu tozarta ɗan uwansu, masu tozarta wani yanzu kai dai abin da wannan yarinya ta ma ta dau yadda ta dau aminci ta dau kauna ta baka, amma saboda wulakanci kai mata wannan rashin mutunci. Me akai da irin Allah ya tsakanin mu da irin me wannan wuce ne da kake ta baka ko iyayenta ba sun ta aikata wannan abu ga shi ka fito ka nuna a duniya ta yi wannan abu. Kai dai wannan mutumin daji Allah ya tsine ma albarka, ubangiji Allah ya tsine ma albarka wannan dadin, Allah ya wulakanta. Wannan labarin ya dimauta mata da yawa ya kuma tsorata mutane. Babu shakka a yanzu haka za ku ji cewa tabbas bayan faruwar wannan al'amari mutane da dama sun bayyana cewa a hakikanin gaskiya idan har ba a ɗauki mummunan mataki ba dangane da wanda ya aikata mata wannan abu to babu shakka an zalunce ta, a yayin da wasu kuma suka bayyana cewa tabbas ita ta kai kanta kuma me ya faru ita ce nan ta jawo kanta. To babu shakka yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman dan jin mu dauke da zazzafan rahoto dangane da abin da ya faru, sannan ku kuma ji irin yadda mutane da dama suka yi alawadai da faruwar wannan al'amari bayan kasancewar irin yadda mutane da dama ke ƙara bayyana cewa tabbas duk abin da ya same ta ita ta jawo kanta sakamakon kasancewar irin yadda ta amince. To a yanzu haka dai mun san cewa wasu da dama sun ji wannan labari, wasu kuma ko kaɗan ba su ji wannan labari ba kasancewar irin yadda labarin ya fara trending a social media. To babu shakka a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan labarin wanda muke tafa da shi kuma abin tausayi, sannan ku kuma ji mu ɗauke da cikakkun rahotannin waɗanda muke tafa da su a yanzu haka. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda muke ɗauke da su din da zarar mun ɗora. To babu shakka yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman don jin cikakken rahoton wanda muke ɗauke da shi. Babu shakka a yanzu haka dai ga cikakken rahoton sai ku saurara. Allah Ubangiji ya kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa akhlif li khairan minha. Wato tashi na shiga social media din nan sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan ta sun yi viral sosai a social media, da na ci gaba da scrolling sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye I don't know, amma dai an ce wannan yaron gashi nan shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon nata, shine wanda ya saki bidiyon nata a social media. Na farko nasihar da zan yi shine wato mata da yawa suna wannan gangancin da sakakin, domin wasu da yawa da saninsa ake yin bidiyo din, soyayya ta yi daɗi ana cikin shagali sai a dinga irin ɗaukar bidiyon nan da wasa da waye da waye. Na rantse da girman zatin Allah duk namijin da ya ɗau bidiyon ki kuna cikin wannan situation din, to wallahi ki sani cewa na farko yana da manufa na ɗaukan wannan bidiyon, na biyu ba zai taɓa goge shi ba, kuma na uku wallahi sai an cimma wannan gabar da sai ya tona miki asiri, sai ya tozarta ki, sai ya wulakanta ki, sai ya kunyata ki. Saboda ai babu ma dalilin ma yin bidiyo misali. Na ɗaya kenan. Na biyu, tunda har ku ba ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ba, kuka je kuka afka wannan ta'asar, to me kuma ya saura? Ai daman shi hukunci na irin wannan barnar dole sai ya zo a form guda biyu, in two forms dole sai ya zo, ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci da abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da za ki tubar ma Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye za a kalle shi a ce yarka kaza ga bidiyon ta nan yana yawo na